DJ Senior ɗan mutanen Arewa, remix naka na bani citta. Yi subscribing na YouTube channel ɗina mai suna Senior TV domin samun zafafan waƙoƙi masu amo mu tashi. Ɗan mutanen Arewa, remix naka na bani citta. Kin gama komai soyayyar gaskiya kin yi min. Masu bukata min tayin za su kace sun bar min. Gobe da nisa shakar iskan madara sai rani. Mai mana kore mun san ƙauyen kuma mun san birni. Duba madubi kyawun kena da janyo kallo. Kai ka ji komai duk inda ka bayyana sai na kallo. Masu kwalele sun lauɗa kasar rasa harshen gwalo. Zan miki wargi mai soya gama gwanin rarashi. Ka iya wanka in ka motsa ka sai dai kamshi. Me na yabo na karamar na ce na yi numfashi. Alkawari na yi ni dai ban maka abin maushi. DJ Senior ɗan mutanen Arewa, remix naka na bani citta. Kai DJ Senior. Ai ka saba sha daga turmin danya. Kai wani kauɗi. Ai baya gaya mana girman kunya. Kai ke da komai a nisan je ba ka sai ka dawo. Je kike dawo. Ba ne sirrin ciki sai dai hanji. Bar su da bawo. In ka motsa a ciki sai na ji. Share batun da wanda bai sanya mana yankan baya. Na ga kalaman soyayya gaske ta kaya kaya. Wanda ya kushe min ke sai mun yi su dai ban kwarya. Kar ka ji komai duk wanda ke kwada ya san gaya. DJ Senior. Ni da ke zan yi soyayya a rayuwata. Ni zai sanya in barki masoyiyata. Kai ɗai ne kake mulkin zuciyata. Kake maganin dukkan damuwata. Kin lamta sukan mori da sahibata. Gidan duniya ke ce samuwata. Me yasa ya dame ni kana kusa na? Idan ba ka na rantse sai na kabarta. Iya baki da tamka lalle kin iya soyayya. Kin shiga raina zuciya na saka hotonki. Baka da tamka lalle ka iya soyayya. Ka shiga raina zuciya na saka hotonka. Lalle ka iya soyayya. DJ Senior ɗan mutanen Arewa. Wani da zance wanda ya wuce da sunanki. Zuciyata kullum na da rigiranki. A bakin so ni ne bani da tamkarki. Kanki komai in ne karki mamaki. Kai, wai wane ne kai? DJ Senior. Na samu ga alkhairi da amana soyayya ta ka tasiri. Wata rana na san za na cike buri. Kan sama an gode ko in zama mai daki. Yaushe zan zama mai dakin ka. DJ Senior. Na ji bayanai na saurari kalamai. Zan rage kauna dan su ba a iya mai. Tun da rabo ya sakin bani mukamai. Kowa ina ne sai na ambaci sunanki. Kai DJ Senior. Wannan remix ɗin fa ya bani citta. Duk basirin so za na yi ban maka karya ba. Wanda ya nuna ba so kai masa bai riba. Baka da tamka raina kar kai wata gaba ba. In aka ce mun an rabu da kai akwai aiki. Zan maka DJ Senior ɗan soyayya. mutanen Arewa, remix naka na bani citta. Ya baki da tamka lalle kin iya so
bala'i da so aiwa za ki yaudara ba. Da za ki yarda ki ban dama don makulla soyayya, zance hakan ne zamani ya darawa mai laya. Ke dai amincewa komai zane akan kira shirya, ko da rance za mu yi aure da ke yaban karya. Na da saki tare ya zama dole na jinya, kin more baki na ke kyau ga siririyar murya. Me zan yi yanzu bayan neman makulla tarayya, sunan kina sa ko baki in an kira ni in juya. Auna silace ba daɗin kai in daina yar murya, ta so mu jera mun riƙe hannu maza ga alƙarya. Ke ce a raina ni yar kice akan ki zan sauya, ba na da shahi kan ki da kowa ya sanya gogayya. Gane ni bina in da ya raba ki dole na jinya, zuwa na ƙauna buɗe sirri na zuci na niyya. Ki min maraba numfashi na yana akan hanya, da ba zan iya ba jurar shi na kikin yarinya. Na ɗebe tsoro rigar saƙi akan ki zan sanya, zan karɓi horo kan ki na gwamza da masu hamayya. Duniya komai za a faɗa ni ba a nije da gani, tinin na shiga rai kuma ba a kisan wani. Na so zuciya zan buɗe ta hoki zan kauna ba na ki da zancen jiki da jini. Kai ki bari san kyare ya shige ya min lahani, ki uzuri lau zancen raina a kisan yani. Ko ina kin cika mace mace ta ji da gani, shi ƙarfi mai iya mulkar so kan na gani. I love you. So mai iri ba ga asara ne na alika na gani, inda ya baki a kusa na sare na zama gwangwani. Wara a shakka ko na kaucewa mai nan kwarjini, kan ki so ya sani na zama gwarzo ban tsoron wani. Ko an ce min so na daina sauraro ba zan yi ba, domin na tantance cewa ba so ba a rayuwa. Birni ya kauye ba ko yaro so bai bar yan taso ba, kome ya za ka yi a garin so ba zan ce ma kai ya ba. Jarumtar so ba misali girman ba zai auna ba, ni dai na gode wa Allah so bai tozarta ni ba. I love you. Kin shiga zuciya kin zama alƙarya, za ki yare lalle zare jinya. Mata ya farin ciki raina ne da ke ce, na da ke to lalle na da ce. Kin girma kin zama ya mace, a zuciya ke daina kawa ƙauna. Mata da na yi batun aure sai aka ce mini na cika gaggawa. A cikin raina in har ba ki kawai na zamgawa, zuciya kin nesa kin zama to fitina mai haskawa. Ba ni soyayya in ba ke ki ji zance ya riga ta. Ya farin ciki na kullum na ganki shi ne riba. Halinki ne hali kyautar abun bare kin saba. Kina da kara mai nutsuwa da kyawawan haiba. Sirrin ki buɗe in saka hajiya ga kuma. DJ Sina ɗan mutanen Arewa, rimin naka na bani citta. Ina da alƙawari ni ne zan da rike ki mai aure. Na kai babban lamari ranar da za mu gare ta ran kore. Shi sau bai da kama wai bincike gun tauna da yan bore. Aura sirrin zuciya ni dai ba da guje miki zan jure.
DJ Senior. DJ Senior, remix naka na bani citta. Shawarar to sako ne na baki masani sunana. Ahmad da gida ne haka ne suna na mahaifina. Ki zamfara da ki zaune wafara kuma shi ne yankina. Ki tarihi na an takaita ba zan miki karya ba. DJ Senior dan mutanen Arewa, remix naka na bani citta. Godiya gun Allah ya amince na cika burina. Na faɗa maka cewa tabbacin ke ne ga mawakina. Ko ina an san ke ne da ke so ko da yayena. Allah saka amince da ita ban zo don na cuta ba. DJ Senior. Ni abin da nake so gare ka shi ne kai saurare na. Ina mutanen Bauchi Fatima Zahra shi ne sunana. Dan ka tabbata kauna kudan sama zan tura hotona. Ka ganni da nake kasa ka so abin da ba zai saba. Wai wane ne kai? DJ Senior dan mutanen Arewa on mix. Ni na gani na amince zuciya ta kama da tausan. Ka haɗo da bayanai sane kai ka sani da tozarta. Zane so ka amince ka fita kayan amkan kaunata. Idan baka amsa kama yau ba zan iya bacci ba. Kwan a tashi muna nan da zara kowace rana ta sabo. Soyayyar mata kullu gaskiya da amana mun sabo. Zara ta shiga raina ba da su mai juna a dabo. Daga wani na yi dauka ni da zara ba za a mara dewa ba. Kai DJ Senior, wannan rimisin ya bada cika. Tafiya ta kama zamani ita da ne da mahaifina. Sannanin daurin auren ta ga abokin mamana. Na kira yau zara sai na ce yau boce na kan kwana. Ka ji abin alamana in ji ga da ba a mafarki ba. An yi daurin aure mun gama a yau ba mai yankunci. Jim kaɗan da kan ne na kira a yau zara mun aboci. Tambayar da ta yi min a ina kuka sauka cikin bauchi. Bai sau maka sauka zara ka ce wahala ba ta samu ba. Ai a garin muka sauka godiya da yawa Allah sarki. In ji zara ta ce min gane nan zan zo ne ina dauki. Take sai babana aka kira shi ya koma gun aiki. Shi mahaifina ne ban da damar cewa ya birki. Mu ta tafi kenan ni da zara ba mai garawa ba. Zara ta yi kira na ban ga halin na ya amsawa ba. Duk abin da na furta a gare ta ba za ta yarda ba. Gashi ni da mahaifi ban ga damar dogon motsi ba. Da rai mata sako in darewa ma fi haɗewa ba. DJ Senior dan mutanen Arewa, remix naka na bani citta. Ku subscribe na YouTube channel ina mai suna Senior TV domin samun zafafan waƙoƙi masu amo mai tashi.